zaki magajin dawa, minti kake sai da kai ai awa, ba a kada ka gun kokawa, sannan awar take jarumi kowa ya tare ka sai ya kasa. Gatsiyar kaɗan hasada ba a gane ka sai an gwada, ya fi shirin ku ko kun gwada. An gona Amina sai na faɗa musu kadar cewa ‘yan dorido. Sannu uwar gida gaida ke, Amina kike da ke na fake, a ce an fiki karya ake. Sannu uwar gida ran gida ki huta lau zama lafiya. Sun yi matar biya, albarka kai take bibiya, halin su kawai kake kwaikwai. Allah ya raba ku lau lafiya, addu'a a gare ka kullum nake.